Congratulations. Kaya motoci sun yi kyau wallahi kai amala motocin nan manyan motoci zaka ji dadin mu'amala da mu kai ma zaka ji dadin kwanukan nan za mu yi mu'amala da kai ka damu da wannan ba wani matsala insha Allah wow kaga wannan 10 million naira ne 10 million naira boy okay in kware 10 million naira kaga wannan 10 million din ajiye mana su zaka yi zaka ba mu kin motocin nan za mu je mu test to ba matsala insha Allah wallahi yanzu to bara in shiga in kawo ma kin wannan zan baka koko na duka biyan a duka nake so a lokaci ne ka adana kudin sai ka dauko mana su kaka da mu bari mu testin muka dawo insha Allah yadda ake ciki sai kun dawo nuwa Allah ba mu samu good job everything done as perfect komai yayi ba matsala ko kadan amma kun tabbatar ba wanda ya biyo ku a ba ba wanda yake ba mu kadai muka zo na kuma kun tabbatar cewa ba ku ba su address ko number wayar mu ba sai da muka tabbatar da cewa ba mai ganin mu ba wanda muka ba mu address din mu na san zuwa yanzu yana can ya gano kudin ganye ne na ta la ilaha illallah wabadi kada ina kudin ganye suka ba ni subhanallah aikin ku yayi daidai LSB ba damuwa Laziyo naji alert kudi sun shigo kamar yadda kama na kawai baka da matsala yanzu a shige nake mu karin kowanne irin aiki ne nagode ya dai obisa wayannan yaran barayin motoci ne ku tafi da su ha ba Laziyo ya zaka mun haka na rantse da Allah ba wanda zai san wannan abin da ya faru wallahi ba zan faɗa muku ba zan rike ma alƙawari to taya zai wani ya sani ku za ku tafi prison zaman remain ba file din ku ba zaman shari'an ku har abada ba wanda zai san labarin ku kila ma ku mutu a can wallahi ba wanda zan kai muwa magana nan na rantse da Allah daga ni sai ni wallahi tallahi ba zan tona ba sai wani abu ne a idan kuna rayi yanzu zai ta fargaba mu ko ba ma so mu kasance cikin fargaba mun fi so kullun tunanin mu ya zai mu buga kuɗi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ma gode wa Allah yau ya ba ku da ranku ban zo Najeriya ba sai da na shirya Obisa, hey! Laziyo! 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 Bai kamata ku bada haka ba mun ba sai kin ne yadda ya kamata. Obisa ba mu da laifi. Obisa ha! Sai minister. Hado mu haduwa ce. Wacce ta amfane mu. Amma ban saurin kai kuri mai gida ba tukunna sai na tabbatar da mun yi wani aiki mai ƙarfi yankin ina so ka nemi wani motoci guda biyu sababbi kuma ina so duk hanyar da za a yi ka toshe inda ba za a gane cewa an sace wani motoci ba ki ba matsala sai me sai kuma soyayya wata hanya da nake so ka yi soyayya ya ba zan gaya muku wacce yarinyar ba amma idan lokacin yayi zan gaya muku wow yanzu mun gama da magana motoci saura kuma soyayya okay let's see jama'a assalamu alaikum na ku Yusuf Dyson da Allah duk wanda ke kallon wannan bidiyon yadda shirin dina Kaison TV ya danna mun subscribe domin wannan shine abin da ya kamata ku yi mana idan kuna kallon bidiyon mu kuma za mu ci gaba da kawo muku wato shirye-shiryen mu akai-akai domin kuna ƙara mana ƙarfin gwiwa idan kuka yi subscribe ina godiya daga naku Yusuf Dyson da naku haɗin kan za mu kai labari
Nagode masoyana.